Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulin fu Hausa. Wannan gadan shi ne dan Chadi Mamad da Idris Debi. Wanci sun ce shine zai doka rele, shine zai doka wai da zumu wata 18. Wannan dana shi. Shine wannan Mamad Idris Debi. Shi ma general ne. Shine zai doka mulki amma gaskiya Robel kin ba su bar shi ba. Wannan Robel ne na tsammanin ba za su bar shi ba dan gaskiya Robel din kari gare su kuma turawa ne kuma aikin turawa ne. Muna roƙon Allah wannan turawa ubangiji Allah ya san mu su gare su ba turawa. Tunna yau baz militar da a cikin na faransa da a cikin baz biyu a cikin na faransa cikin jamaina da abun nan suke cikin garan bil biyu duka na baz militar fa cikin chad yau babu sun ki intervention yau gashi an kashe Idris Deby yanzu dan su ne wai yanzu za a dora bisa ga mulkin din shi dirigen transition wata 18 yanzu suka faɗi dai sun ga communique amma gaskiya mun hasara tare mu Afirka mun yi hasara muna hasarar mutane yau mun tsammanin Afirka dafi yau dirdebi ne kuma gashi yau irin ta to Allah subhanahu wa ta'ala shiga harta masa Allah tashi aljanna firdaus أشوف هنا يا قليل شوية في البكر والشيخ والولية بين الرجال معروف مغامر إدريس ديبي فارس يساوي 100 أشوف هنا يا قليل شوية في البكر والشيخ والولية بين الرجال معروف مغامر إدريس ديبي فارس يساوي 100 رفيع مغامة وعالي شانة الفرحت كل الحزانة القمرة تنزل. Que vous avez vu un jour un chef d'État prendre une arme et aller se battre. Vous croyez que je l'ai fait parce que je suis brave? Je l'ai fait parce que je suis courageux? Non. Je l'ai fait parce que j'aime ce pays et je ne veux pas le désordre s'installe dans ce pays. Donc j'ai préféré aller mourir sur le terrain et ne pas voir le désordre qui s'en suivra. Mais